Na lafiya ni ne. Shaba so ya alƙawari, sai wa alibishiri, sai da kyauta na shigari, sai ka kira nan gari. Na shiga da ina fara sarkara, birnin wayar gyagira. Wani asara, wani da isa, wani kadara. Sore mugunta, babu amana. Sore mugunta, wani amana. Babu amana. Ina ba daukar jikin gida. Idan da ya ki dawo da ina bidiyo. Sai ba gidan da ina bidiyo.